Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na labaran Hausa Digital. Labarinmu na yau shi ne, wata budurwa ta yi lalata da mahaifin ƙawarta yayin da ƙawarta ta ƙwace mata saurayi, turƙa shi. Tun farko dai, cin amana ba halin kirki ba ne kuma ba shi da daɗi, amma idan ya faru yana da kyau a yafe. Budurwar ta wallafa wani faifan bidiyo mai tsawon sakanni 17 tare da mahaifin ƙawarta a wani ɗaki a hotel. Budurwar ta ce ƙawarta ta ci amanarta ne ta hanyar kwanciya da saurayinta, ita kuma ta rama ta hanyar kwanciya da mahaifinta. Budurwar da bata bayyana sunanta ba ta yi kira ga ƙawarta wacce ta kira Ada da mace amana. Ada dai ta kwanta da saurayin ƙawarta ne kamar yadda wani shafin yanar gizo ya rawaito. A cikin bidiyon da ta wallafa, ƙawar ta nuna mahaifin Ada ɗin da kuma bayyana yadda take kwanciya da shi matsayin hanyar mai da martani da kuma ramuwar gayya ga ƙawarta ta. Ta ƙara da cewa ta yi hakan ne saboda tana zargin ƙawarta ta ci amanarta ta hanyar kwanciya da saurayinta. A cikin bidiyon mai sakanni 17, an ji budurwar na cewa, a dakin kwanta da saurayina, ni kuma a halin yanzu ina tare da mahaifinki a hotel. Masoyina, ka yi mata magana mana. A wannan lokacin kuwa, sai wanda ake zargi da zama mahaifin ƙawarta ya ce barka dai a cikin bidiyon. Ba wannan ne karin farko ba da aka taɓa ji ko ganin ƙawayen juna suna ramuwar gayya akan cin amana. Kada dai mu cika ku da surutu, bari mu ba ku bidiyon ku gani da idanunku. Adwa, you slept with my boyfriend. See, now I'm in the hotel room with your father. Hello, honey, say hello. Honey, say hello. Say hello. To Allah ya kyauta, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ku kasance da mu a koda yaushe ta hanyar danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa.